sannan ya shi to mun yi gwaji matan ka tana da juna biyu eh ai mu bi muka ina nufin tana da ciki wata biyu to ah da Allah maganan nan gaskiya ne ko ku a dai zolaya ta kike yi dai a gwaji ne ya nuna mana tana da juna biyu a yanda gwaje ya nuna bayar Allah kin da tabbatar mu hakan ko to sai ko to me dan sharda na bin dokoki har Allah ya sa a sam yaro ya fito na gani har Allah ya fitowar yaro kana ji ko ba a san tana aikin karfi ana san ta rika hutawa sannan kuma ta rika cin irin kayan marmari haka kayan itatuwa haka ko su hanta su dai lemu haka dai gane naji dai sai ta rika samun hutu kuma ta daina aikin karfi ayo kuma turmin ma da yake gidan ma unguwa za wani gidan zan ba da shi ayan daina ma daka a gidan ni dai kun ji to da Allah ya sunanki malam me za ka yi da suna na ayo kuma wannan albihir da kika adireshin ki ma za ki rubuta min ni ma sai na baki albishir ai babu albishir kika mu shekara nawa ba a mu ba labari sai wannan karan ba za ki ba adireshin ɗinki ba ai ko ba ki ba mu wallahi tallahi na jihar gidanku wallahi na jihar gidanku haba ya lafiya dai ni ji ana ta surutuwa ga ya karuwa ka samu na wannan aiki muke yi a ciki malam yan an zo asibiti ba a dogon surutuwa to muna da patients da yawa a ciki to muna aiki to agogo kuma ba ta san irin wannan karan da kake yi to kai duk inda dai ka je sai ka samu mai farin ciki ka samu mai bakin ciki idan wannan wallahi da shi ne mata zai ce ma ba za dan ma ba zai Hajara kai kuma an ce kan kwalla mata Hajara Ta yi mutum ɗin. An gama? Mi ke baki labari. An samu karuwa. An samu karuwa. Ai wannan haba. Kin samu rabo. Ba rabon wahala ba. An samu kina da juna biyu. Gashi abinda rubuce-rubucen su ya nuna su kenan kuma a kula da ke waye kayan kwaɗayi kayan waye banda aikin wahala gashi dan dai abubuwa da sun jera min kuma sun zauna a kan nan na ka je rike ha keken ma fa ba za mu haushi ba tunda kin ga gaskiya an ce ba jago-jago a ina za mu tafi gida to fitan mun fitar da in mun samu mai kafa hudu sai mu hau mai ciki ki dane wannan dan yawa dan bana son to gani nan tafe eh mu gani mu tafe yawa gani nan tafe ni fa na gaji to ni dai keke dai an daina hansa tunda dai ga abin da ya san to da yanzu mun hau keken da mun ci a ina ni to wallahi ni dai na gaji layi na gaji wait ka so ga dan tasi wallahi to ni dai na gaji wallahi a ga mota tashi ya kawo za ku je ko bando eh ina zuwan tashi ga mota Sula, muje. Dai muje, dai muje. Ni wallahi ba zan hau ta zi ba, daidai ta sahu zan hau. To, da Allah ya kuri da Allah je ka. Amma shine ka tsaye da mu. Banza kawai mijin hotiho mijin ta ce. Kai. Waye banza? Wa ka ga da ni ya kuri da. Ni ko ita ka ga. Oh, da ni kake, da ni kake. Ka san ba ta biya da. Nace da ni kake. Da kai nike, kai na zaga, kai na zaga. Muje muna so. A ka ta sa. Ka ta sa.
wallahi ta sa ko sai ku duka mata mu ta ci ba gaira ba ta da Allah ya sa da ita kake da na nuna ma matsayin ta guri na wallahi an yi zaga na ce ga ya zagi banza gamona kenan mu dan rarrafa mu je can ni dai na gaji wallahi na gaji tun daga can asibitin har yanzu ana ta tafiya ba ni na gaji a hakan dai a dan rarrafa har a gaji wallahi ni dai na gaji wallahi ni dai na wannan haka zo zo tawo a hankali daya muna ya lafiya da ko irin wannan tarwashin haka ayi haka ha yau cikin gari daidai na nan kan kwalabatu kan babban layi to ko wuce ya bismillah ba Allah matar ta tana an samu karuwa kuma ina da abin hawa na bai shi saboda munna abin munna karuwar ta da na samu a hankali zaka tafi da mu kar gargada mu gargada wallahi in cikin na izubi Allah sai ka biya ni in cikin na Allah ya samu watallar Allah sai ka biya ni shiga mu shiga mu amin amin wani nan kai bi kai kai wannan ne da kudane ka taba hankali mu da hankali jama'a assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yau rana ce ni wacce ba zan iya manta da ita ba rana ce ta farin ciki ta annashuwa ta kuma duk mai kauna ta yin yajin wannan rana abinda zan faɗa a yau to zai iya taya ni munna a duk inda masoyina yake kuma jin lamiƙina yake in yaji wannan labarin ba zai ji daɗi ba ni da ake zuwa ake ta terere da ni juya ne mata ta juya ke ba za mu haihu ba to Allah ya ba mu rabo mata ta tana da ciki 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 a ji a ci gaba da yaɗawa har ranar haihuwa daga yau na koma gamba baban ɗan baba domin sunan ɗana ɗan baba ina fata an ji saboda haka na gode fa jama'a eh na gode yara ku dai ya terere a da ci gaba da terere a da ci gaba da terere gamba ya zama uban dan baba eh gamba ya zama uban dan baba insha Allah Allah ba zan ma faci ba baba he da kauce wallahi ba zan ma faci ba ya ka kawai yau dan ba manyan duniya yaro din kike kanka barka da aiki barka dai a rike ai ai yau yaro ni ma nan ai ina wa Allah godiya da kyautar da yi mun kyauta eh tame matata ai muna zuwa asibiti likita ya auna ya gwada ya aka ce ai tana da juna biyu to a duniya ni kuma abin da nake nema kenan to juna biyu din da gare ta shi da an baka an sa kudin ai yau yau wuni guda ba cirna na kartin banza aikin
inda Allah ya sa ina da keke da na shagara ba sa. To ba ka zo ka aro? Ai sai na aro. To aro kai yanzu gambo. Sana'arka wanda Allah ya baka wai kaka ci don dai mata kana da ciki baka an sa. To yau ni za a ci gidan. Yau? Eh. Ayin Allah ya ma kyauta ka nuna masa ka gode. Amma ka sani gambo Allah dai ya horanta maka zuciyarka amma in don magana haihuwa ka hiddaranka ita juya kai juyi kai juyi ita juya baku haihuwa to gwanda Allah ya nuna min kai gwanda Allah ya fara nuna min kai kai ne miki na na farko wanda Allah kai ne miki ni kai baka isa kace juya bane wallahi baka isa ba wallahi juyi he ba juya kai isa wallahi ni ba cha juya kai juyi kai to ni ba juyi bane na huta juyi wallahi wallahi kai a kinkisar kaji na haife ka kai Allah wane ni eh a kinkisar kaji Allah na haife ka gambo bari in baka shawara a hito a yi sana'a a samu kuɗi yau da gobe a zanka cin abinci kai ni daga yau ma na rufe sanar ka rufe daga yau na zama kuma suna na uban dan baba ka ko shiga uku baban dan baba suna na daga yau gambo baba gambo baba dan baba ka shiga uku rashin sana'a kai haifan ma da mu ido wallahi kai kai da kana kajiya ni na ka kaji ana hudin kasko sai da hikahun sai busa amma da sai laula kuku sai lamido yanzu lahira na baki au ka kan ka kenan eh to ne mun so su na mutuwa ba wani ni wallahi hankali da kanka da tsautsayi da asara da mutuwa ni din ba lokacin su bai ba nan da hekara dubu ne mun ni shashashi ne mun Allah ka mutane yau a banza yau aiki a banza na ƙarshe sai kuma sai dan baba ya zo duniya Barawo Me bara ka kyauta shi ne daga bacaka Ni wani abu nake so na ji kuma in ban samu ba ciki na zai zube A dare nan Ki san dinawa bi da rabi ba na ruwa na dare Me kike so? Ni dai kawai in ana son zaman lafiya a cikin gidan nan a nemo mun farfesun kasa in ba haka ba na mutune ni da abin da yake ciki na ya oi adam mutu zan mutu dakata ya ba komai ba dai farfesun kaza ba da sa kai sauri kanka dade ba gashi kuma da ka kira kazan aryawo ya fara jaruwa a bakin ai ni ma kina ambatar kazan sai na ji kamar cinya ce a bakina kina ambatar ka to kai sauri yanzu ko na kai sauri kai sauri na bubu to gani nan tafe aha Gani nan tafe Gani nan tafe Gani nan tafe mai ciki na'am mai ciki mai ciki gata nan tafe Gani gata nan tafe mai ciki mai ciki na'am mai ciki
na kajin. Kaji? Na suke kaji karfe su da samu kaji da samu karfe su ki kwanta ki wacce ki ki bari da anjima ani sallar asuba sai mu fita a samu miki a ni dai wallahi in kana son zaman lafiya a gidan nan ka je ka samu mun farfesun nan ko nan mutu da ni da abin da yake ciki na za samu wallahi zan mutu za samu wallahi hajara zan mutu hajara na'am dan Allah ka samu mun dan Allah dan Allah Allah Dole na. Kaje. Dan ayyo kuma ni ne. Yayi na fa san ga kwanciyar ki sai ni tafi. Lalwo miki. Haukar ka da ni. Kwantar da hankalinki. Ke da ni da zan je in samu kadar. In fige ta. Bayan na yanka fige ta tabbasa miki ta sa miki daddawa da magi da gishiri. To, kai sauri. Kai sauri. Oyo Allah cikina. Oyo Allah. Dai kashe mun dana. Wannan ya zo da wahala. Yanzu tsakani da Allah a ina zan samu wannan nama. Kuma farfe sun kaci a duk faɗin garin nan kai Allah ka cece mu to dai farfe su ma dai ko ma naman dai wani iri ne in ba gidan Alhaji Maina ba to babu inda za a samu wannan nan amma gidan zan wuce ko mai ta fanjan mafanjan wallahi tana sittin sai na san yadda na yi na tashi shi duk ma komai duk kallakan da suke nan gidan wallahi suna tashi su Yaya ne ba su gina? Alhaji,
ina cikin larura ina cikin hawilai iyali na ce ta taso ni tsakar dare cikin dare eh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka iya mota a baka mukulli ka kai ta asibiti ba magana asibiti bace dan cikin ta ne dan babai ta da daru yana neman naman kaza dare na ciki nani naman kaza haba haba gamu kage gige gige a alaji laluran fa mace na mace ne gaskiya alaji Allah wa ga ta mata alaji kar ka damu me tace take su ba sai sun kaza sai wai dan Allah dan Allah kai ka alaji ko san larura ai ha ne ne lokacin da wannan sun dan fadi ba su wannan ai ka san larura sai da iyalin ka ta shiga a cikin su ko ke akwai rago wannan barbaci na mara gunda mutum je ki dauko mishi kai Allah na gode ma kai gambo ka kwata wallahi na yi tsammanin kai hankali hankalin ke nan samu abu oh na tuwar ke na jine samu hankali na mara ni Nagode haja ke nan wa shi wa albarka Allah ya shi albarka Allah ya saka Allah ya saka Allah ya saka Allah ya saka Ramadani Ramadani kai tare mun kallu kan nan Mama do amarya Sweetie? Huh? Ang nan taba, ang goge wahala ta. Ang goge. Ang goge, cengge. Madaw? Eh, madaw. Ang samu? Ga samu? Kai ne? Kai, dakwale makwa. Dakwale makwa. Na gani? Ya. Dadi. Yawa, yawa, yawa. Yawa, yawa. Yawa, tai. Tai. Dauna, dauna. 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 Na uwa dan baba na uwa dan baba na uwa dan baba uwa dan baba haba gambo haba gambo haba kuma wannan kazan haka kancin sa ba dadi a haka gaskiya ni dai ka fita da shi wallahi ka fita da shi ka fita da shi ba ka bi wallahi na yi amai wa dan Allah gamba ka je da shi waje dan Allah dan annabi wa ciki na wai wa Allah ya zan yi Allah ya ga Allah ya yanka min kaza wahala gamba dan Allah ka fita da su dan Allah Ayo Allah na mai ciki Ayo Allah gambo dan Allah ka fita da shi dan Allah Ko ciki na ciki na ciki na ba dan dan baba ba Allah da nan ka muta sai wallahi tun dan dan baba Allah ban yi bacci ba na yanka na bige na nemo magi na nemo daddawa gihiri da a banza to shikenan dawo ka bude na bude zo ka bude duk yarki dan baba sai ya zo duniya ki ci dan dan baba ce takaici na da gargajina mun ne ya bi ya san raina
Allah na fade ma kai ani gaba ta kai ni gobare titi Kalki da yake ki bara min da wannan ajiya. Ki bu mai ruwa da ki. Ni ya na sai ka gama ka cinye ka cinye duka. Ke kika ce fa, ke kika ce zuciyar ki ta tashi zaki amai na fito da shi waje. Na shine maimakon asara sa na tsuguna na ce. Ki cinye na sai ka cinye duka ka cinye ba za ka yi min wani ba. Ai nan nan rinka diba ko tsoka ban bari ba. Da, shi na bayar kala na. Kala ka. Ejo. Yanzu ba halarwar. Eh? Ba halarwa. Eh. Sun ji ma da na san kai shi aida na ci. Ayo, kuma aida na sani ai kiya ce. Allah sai na wallan to ga shi da tuna ba dan ya mu yi ne ta iyu cinye ai kama dai cinye ai kama dai ai kama dai ai kama dai ba komai da kurakure na barki eh ba shi ka fita mbuta eh je ka ni ai ni mina ga tun gama da wayannan kasusun ka je dan Allah ka tafi kawai to ka je Allah ya fi karfin wasa gamba gabar masu gari har na yin yi masallama sai a wallahi ni daniya ta in zaka ni sallama dai ni biyu ban ji ka ba eh shiga zani tunda gidan tumakai ne gwara ka sa kai kai ba ba shi zan tambaye ka ba a to to don dai na kira ka in ji wa da an ka kwana an ka tashi lahina a to da sassafe nan kai je da daddare ina bacci sai ni ji an duro cikin gidana haya haya sai ni jika ji na ta kara haka daga cikin daki ni ce kai wa'annan ka he in bude daki ina hitowa sai ni ga wani ya dira ya fada gidanka ba shakka kan ku guda wanda kaga gashin gana ka kuma gashi dan siriri ni kuma ni ban taba isheshen bacci ba irin jiya to lalle kan bawon Allah nan jiya da Allah ya sa na samu kan mai to wallahi da yaji a ga jiki ne don kakkarya shi zani a to wallahi kakkarya shi ne ka kuma ni ban taba isheshen bacci ba irin jiya saboda ni gidan na mai a gidan na a kai ba kada matsala ko barawo ya shiga gidan ka ni akwai na dauka a gidan na eh to ni aggare a to kai din mai a gidan naka kajin guda uku a kajin guda uku a kai ka saka gidan na eh to a kai ka saka ji uku na ka ne ka kurkin ne oho to Kai dambo me kallana wace ka wani yau ka ne ka gani ciki sai kai tayi ma wakatin banza ma wakatin wofi anya dai dambo ton tsani yana rasa tsani kai bari dai in ji ka ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me kake
Me kaiki. Ha. Kamu betul betul lo bawa ni nak cakap so amai. Dengki kedem ni macam apa? Kesan ni macam macam kangkang. Saya mengkasa sebab. Rasa tambah berasa lagi. Ini jalan ni macam macam kangkang. Assalamu alaikum. Wace na san ya zo yanzu layini ne ya samu bashi ya tafi ta. Da ji dai wallahi sai gaba na kwaɗi. Allah ya min arziki.
lahiya ka kai mun sallama haka gan sai ka ce wanda yayi wani abu to ban da komi wallahi ko ne ma kake da shi to haka nan ni kwanja na to me kake da shi ko to ba yi min ba na sani dan kajin guda uku mene da kaji ne fakar da su guda uku mene da kai ne shin kaji guda uku ya kai ka san kaji uku na ha to in kaji uku ne kwan nawa na wani addunge ciki gamba ka ba wannan irin bakar tabi'a ta sa ido ga harkar kayayyakin mutane katanga daya ce tsakanin da kai duk abin da kake da shi ban da sanin sa katanga gulbi na balle kace ya malala gidanka in baka shi in ba anya wa wala kai kin laga furana shi ne kawo ka daidai ko ce ka taho mai ka ba ina ta yayin baka to je ka ni ma he shigo je ka ka shiga gidan wa to shiga in ya shigo wallahi ko samai ta bariya a ce na kashe makwabci iyakar ta annan mu duk da makwabcin mu guna mi an kai shi mai haba dan gida na gamba gamba masu gari ko shi sai mun casa dima kaga hakorin ga biyu da likitan ta hini ce ebe min su don in mata ka ta haihida gurmu in jira dan dariya in sha iska in ina dariya to ai wannan hakorin ba faɗo ka da gaske a da gangan ni ebe su ka in cije ka da me da su shin me atta da kai kacce bindiga bin me bindiga wani ka ba bindiga kai ba ta yiwuwa baka tashi lalacewa da tozar ta kanka ba baka fara fashi ba sai yanzu garan ka koya garan to ni ban baka bindiga ta bindiga kai da kake da ita ko shekaran je an kama wasu kowa da bindiga ta yi kai baka da ita ka an shi tauka ta ka bata min suna da Allah ni ba wannan ai ba barauta kake bane to in farauta ne kai kai mi kake ni ma farauta zani ta mutane ta na kai kai taya bari in ta yi dauko maka babu suna na babu hoto na rubuce gare ta in an kama ka can kai ka sani wallahi kai ka sani wa iya ka iya da kanka ya kuma ta samu kai abba ta ai za a ga harbi domo ko dole din lan wanda na samu dole in aika dalma ina gambo na diga to abu hoce ta kafa kafa don sai an aiki da hankali wallahi wala din duk mahaukaci mai rikon ta gama lahiya ban kuma san ka da dan yankai ba in ka zo ta ji maka ko ta ji ma wani to kai ka sani barka ai bai baka bindiga in ka jawon ga haka kai saiti ko madan nan ka kai ina nan gaba a mu je mana nuna in ka jawon ga kai saiti sai wanga nan shi za ka jawwa baya ka daidaita abin da suka kaso halbi kana ma ido da ijiya guda don ka gane wanda zaka kashewa kashe rika sosai ka gani wada'in gani a ako ba daga can to ina za to haka nan fa bari to wannan kanin da ka ja to shi na bature ka ce ma ohon wannan ohon to sai ka wani ohon sa hannun ka ohon din zan ja ohon ka ja ohon ga yana budewa to wannan to sai ka sa hannun ka nan to da haka da ka ja shi baya dirkawa dai za ka yi sai na kalle ido na ka kai sai mana yawa yawa na gane to haka ne ne zai fi na hango abun da sai ka dirka na haka gambo gambo ai amma ka bindiga kuma ka ce ka kashe ni Kai, mutai tayo da abin da zai kashe shi haba amma
amma fa za a ɗebi nama yau dan duk lanhon da na samu he na saki dalma. Abun alfahari na baban baba. Abun alfahari na baban baba. Tokin Hajara sha alwashi na Hajara. Ni gudu sa gudu sa abu. Kun ga ba su gudu abun Hajara. Yanzu nan ma fa mutum ya kai baddaba ya koma ya shige shige. Insha Allah. Ana magana ana ga da mu. Alfahari da baban shi. Yaya? Yayi. Yayi. Lafiya ne. Allah da ya biya baban baba. Allah ya tsare baban baba. Allah bisa na baba. Sen jijjige ya hakuri iro ya hakuri yau ko mutun na hadu da shi a jeji nama ne nama ne insha Allah yaya bakar kuda dakan ibule shay dakalin majina a hauna azami ka hau mutun ka zauna daidai haka nake shegiyar uwa sai buka ga fituwo uwa sai dole ni ne aka yi jiya da ni aka yi shekaran jiya da ni aka yi jiya da ni yau ake yi da ni gobe ma da ikon Allah insha Allah insha Allah ka kini ka je gida ka ji uwarka tana cewa I love you I love you I love you ah ah gambo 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 ka masa kaiwa zai tafi jeje gambo la ilaha illallah muhammadu rasulullah wallo Allah wallo ah wata rijiya wata rijiya Gambo Gambo na'am ka tafi jejin nan ka tafi jejin nan in kina san ki da koranta niki sai dawa dai Gambo dawa dai Gambo
Sana ntafi. Dawa dia gambo. Dawa dia gambo. Nagua. Gambo. Gambo. Kakadana. Kakadana. Ya gaji wajin karen nan yaron nan ya gaji wajin karen nan ba za ka ka mishi ba shikenan wasu ka musu wannan ka balla wannan ka dubi girijiya ka dan ko dawun da aka tana da an aihu za a yi suna ka fasa shi ko na ba an ci ba ni za ka fasa wallahi ni za ka fasa wanda ya shiga cikin yahuda wallahi ni za ka fasa an ji ma haka na same ki haka na same ki Ayo Allah kai Ayo Allah kai kai ina yan din ya duwa wuna Hai in ka duwa zuga mata sai ka kai kaka ka bar Kai kai Wai Haba Abu wallahi daga ji wannan kukan kula ne haba haba ni ba ke nazo ne ma ba mu ba ma cin ku ko kuke cin mu ehe ni ba na neman ki karamin alhaki na nake nema zo mu me zan nani nake ni wannan karamin alhaki nake nema zo mu nani nake yawa kai kaji ku ta shiru wallahi ta ji tausayi na kuma daga jin kaihi na ma ta san cewa nama na ba zai mata dadi ba sam ni ko ma yin garin mu na gagare su me za su yi da nama na ba dadi zai musu ba ayo wa kula ma kenan ta ban ni ma ayo kuma ni ina ni na ni